to billahi ladhi ka kade bu kayan da ba su za a yi amfani da su a can ba, wanda za a yi amfani da su a can su ne wanda suka zaunar da mu a nan yanzu. Shi ne ya zaunar da mu. Ka ɗau wannan silken kai kaya da shi ka je filin kiyama ka ga yadda za a yi, amma ka tafi da wani abu baya ga wannan, to duk abin da ka je da shi za ka tarar ba rai a jikinsa. in ku ka tafi da shugaban nan to za ka tara komai naka ina da rai kuma a gurin Allah. Saboda haka rabbul izzati wal jalal ya kira mu kan wannan, kuma duka ya yanke mana hanzari, ya nuna mana ba wai karatu ne wanda yake boyayye na boye muku ba, nuna muku ba, a fili na fito muku da shi. Babu abu daya nasa da ibari a cikin rauni, a cikin martaba da mukamai. Ba na gaida 'ya'yan ɗakin manzon Allah ba, to ka koma ka ji mashhadin su mana yadda Allah yake faɗa su. Koma ka ji yadda Allah yake faɗa su waɗannan ƙasaitattun bayi wanda cikin zatunsu sirrin martaba ne da ya kamata kowa ya rasana musu, ya saurara musu, ya azzama su, saboda suna da wani ƙadami babba. Su ne Allah ya ce inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt. Sannan ce wa yudhhirakum tadhhira. Me yasa? Me ma'ana ahlal bayt din nan? Wannan gidan kaji shine gida, to 'yan cikin gidan ya faɗe su. Ina nufin in tsarkake ka ya Rasulallah, in tsarkake 'ya'yan ɗakinka, shi ne muradi. Ke ga sai na Husaini, sai da Ummu Salama ta ce ina kamilu zati ya lulluɓa da wani bargo baki ga wasu haka ado a jikinsa, da ce da kama sai na Husaini ya sa shi a cikin bargon ya lullube shi. Sai ga sai na Hassan yana zuwa shi ma sai shiga da shi. Sai ga sayyidatu nisa'il alami sayyida Zahra, shi ma sai lullube ta a ciki. Sai ga sayyidina Ali sai ya lullube shi a ciki, shi ma ijawo ɗaya gefen sai ya lulluba wa kansa, ya fito da hannunsa ta waje ce Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Da kace inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, to ga mu mun haɗu mu biyar ne. Wa bi ahlil abai anta Aliyu, Hassanu, wal Husayn, wal Zahra. Su biyar ne. To su kansu sai ka girmama su, ka ba su haƙƙinsu na wannan sirri da aka ce la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddatu fil qurba. Ba ladan da za iya baka, a so ka ne da 'ya'yan ɗakin, so shi 'ya'yan ɗakin Annabi mu girmama su, sahabbansa mu girmama su, ba su ba ma da ahbabu rasulullahi mu girmama su. Kakka yi wasa da masoyin shugaba, ka girmama su. Da har Malatu dan Zaidu ya zo shi, ya Rasulallah, al'imanu hahuna, ya buɗe bakinsa ce wani faƙo hahuna, ya nuna zuciyarsa. Wala na zukurullaha illa ƙalila, ya ce nan baki kullum nunawa yake mai imani ne da kai. Sai ce wanda faƙo hahuna, amma nan cikin zuciyar ya ce ba komai sai kinka, sai ƙiyayyar Annabi. To shi sa wani ma sai je ya faɗa ramin munafincin ma bai sani.
isa lamarin shugaba fa da gaske ake yi malam. An ka ba shi komai sai Allah ya baka komai. Saboda haka shi isa Allah ya fito da wannan majalisi da ake yi. A samu taruwar tunani ana munajati da tunanin kai. Yaya kake ji, menene abin da yake tare da kai? Na sanin janabin manzon Allah, da sanin waɗannan shafuka masu ban tsoro da suke tare da shi. Yau in ya fito a mashhadi wannan sai ka ga abin da sauƙi-sauƙi, to ka jira gobe ne. In ya fito a wani kuma ya ga ba halukin ma da ya isa ya san ma me ake nufi. A haka kuma aka rayu. In ya buɗe nan aka ji me aka ji, to in aka buɗe can kuma shi kenan. Haka idinka jan su ina kama su ine musu wata irin tarbiyya malam. Daga an taho daga yaƙi, wani ya ce ya Rasulallah, ko za a yada zango saboda tafiya ta yi yawa. Sai ce ai ina tunanin kada a zauna a kwanta ne ba a yi sallah asuba ba. Sai Bilal ya zo ya ce ya Rasulallah, ai ko da kowa zai bacci ni sai in kullum muku da asuba, ku kunce ku yi baccin ku, ni idan alfajir ya keto duk sai tun da dama ni ne mai kiran sallah sai in kiran sallah, ni ba zan baccin ku. Kai ce shi kenan a kwanta sai aka kwanta malam. Ana kwanciya, to a kwanta a nan ce a kwanta kowa ya bacci. Ai tun da ya izinin ai baccin nan, duk wani raƙumi da wata dabba ita mai da ta bacci a gurin. Aka kwanta ana kwanci. Yanzu me ake jira kenan? Ba kiran sallah asuba ba, to sai ga karfe 10 na safe ta yi duk ba ta shi. Sai na Umar ya ji rana tana gasa masa kuncinsa, sai kabbara a firgice tashi. Can kuma da daddare shugaba ya ce ya Bilal, ya kila alana subha, ka zauna kai gadin asuba za mu kwanta. Ya buɗe ido, shugaba sai ya tashi ya ce Bilalu, ina magana jiran asuba? Ya ce ya Rasulallah, ai tun da Allah ya halice ni ban taba bacci irin na yau ba. Sai shugaba ya ce to kowa shirya, a tashi mu yi gaba. Sai ce inna haza wadin bihi shaytan, a nan akwai shaidan a nan ku tashi ku ban nan mu yi gaba. Alƙali ya ce yanzu kai ka san nan gurin, amma matsayinka na malami za ka iya fassara nan gurin? Shugaba ya kwanta ba a tashi ba sai a wannan lokacin. To da aka yi gaba sai shugaba ya ce zan ba da tarihin abin da ya faru daga farko zuwa sannan muka tashi. Sai fa fara bayani. Babu wani motsi guda ɗaya da aka yi bai yi bayaninsa ba a wannan kwanciyar da aka yi. Me ka sani a nan gurin? Me za ka iya fito da shi a nan? Wannan shi kuma gashi ma ya ce inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi. Ni idan zan yi kwanciya zan rantsa, to wannan idanuwan guda biyu sai su rantsa sai a ga kamar bacci suke yi. Wala yanamu qalbi, amma zuciyata ta san motsin kowa don tafiyar kowa. Yanzu wannan masani ne ya san irin wannan baccin? Waye taɓa yin irin wannan baccin? Babu. To saboda haka shi shugabanmu za ka ji iyayen gidanmu suna yi masa kirari, suna cewa Muhammadun basharun walaysa kal bashari. Mutum ne ƙwarai, amma ba irin kowa ba. Mutum ne, amma ba irin layin mutum ɗan adam irin wannan ba. Ko?
kwarai da irin wannan ne da yawa abubuwa ba za a ji su ba, amma tun da ba irin wannan ba ne sai i tambayi mai ɗakinsa, ya na ji gidan nan wani iri haka, wani irin abu ne a ciki? Ya ce akwai wani abu a nan gidan. Ta ce akwai kuɗin da ka bayar ajiye. Ya ce kawo su. Sai karba, sai ya fito waje, sai ya rabar da su. Dawo gidan babu silin dirhami ko guda ɗaya. Sai ya ce alana istarahatu, har na ji daɗi a jiki.